we didn't know. Looking at dan Allah ku ce ba ina waya kuna da Allah malam ka babur ne da Allah ka ba ce rayuwa ba da Allah kuma da Allah malam ba ka zo ka shigo cikin mutane sai ba mu waya abokina kana da labarin fanfe kuwa fanfe kuma menene kuma fanfe an baka a baya ai na samu kuɗi ya kai 30,000 da fanfe zo ka gani gaskiya ne ya kamata a ce zo mu ga wannan abu kana gani idan ka shiga nan wajen ka gani tunda na samu a application din nan yanzu nan zan zo mana lafiya ina kaga lafiya wani gurin mai aski ne ce yana yi min aski yadda ka sai yana yi wa bishiyar giginya aski da na ganka da kayan masu aski a jikinka dole za ka gani da kayan masu aski mana kai mutumina ya ake haka to ya me yake faruwa ne ga mun bana na je ne a yi min aski da ya dadara min kilifa ana yadda ka san zai cire min kaina wannan wani irin bala'i ne ai kuna ban mamaki wallahi kuna ban mamaki ha ba da Allah dan me zaka je ka kai kanka ai ma amma wani aski a wani duba fa ga wanda yake yin aski Aliyu Wazobiya ya iya aski bawan Allah nan tun wajen sa muke zuwa a mai aski a ina ne sai ka je ku dau kanku ku kai wani wajen wani wannan da gaya maka nan tisha da yake na gaya maka wani tisha ma yana da branch kala giga waye da waye a gujin ni yanzu kaina ma ciwo yake ya zan yi saboda Allah gayan nan fa saboda daukakar sa yana da branch giginyu kawo tisha mahoto ya badawa ko ina duk inda ka shiga yana kamar da hulanka saboda gaskiya an bata ma kai da ya iya aski sosai wajen sa muke zuwa dan Allah ka kai ni gurin Wazobiya ina ne gurin Wazobiya je kai wanka ka fito je kai wanka ka fito dan Allah ka taimaka dan Allah kai wanka dan Allah ka taimaka to a maida musu da abun wannan gaskiya ba zan maida ba gaskiya ba zan maida ba abokina sai ma maida nagode nagode abokai wanka ka fito Allah je kai wanka ka fito Wazobiya rayuwa sai da nera babu nera to ko ka zan wane ne Everybody loves to tell me I was born an old soul. Better keep my eyes wide open. There's so much that I don't know. Just another hotel room. Never felt so all alone. I think about my granddad's eyes and they always send me home. I can almost hear it now. I gotta make him proud. I keep my eyes wide open. Ka gama? Ba ka gama? Ka gama askin wai? Ka tabbata? Ka gama. Baka karasa ba ni ji ne kamar ka shafa min kaina baka yi min wani aski ba malam ka zo ka yi min aski. Kace na gama. Saboda dan Allah dan Annabi ka zo ka yi min aski. Hankalinka abokina kwantar da hankalinka. An gama aski. Wajen Wazobiya ko minti goma ko ba a yi ba. Shafa ka kawai za a yi ka ga amma kalli mudubi ka gani. Ai wajen Wazobiya kenan. Ni ne kuwa da can ɗaya ne? Kaga yadda a gaskiya da bambanci. Mai da tsohon saurayi. Kaga bambanci. Wazobiya. Kaga an mai da ni yadda kake so. Nan wajen shine wajen askin. Insha Allah. Ka sake ka ƙara zuwa wajen yan jagaliya su taba ma gashi. Nagode abokina. Nagode na ji daɗi sosai. Nan ne wajen askin ka. Insha Allah ba zan ƙara zuwa wani guri ba sai nan. Insha Allah. Yawwa. Nagode fa. Nagode. Yau ne kudin askin. Kwamfutan 200 a 500 ma zan baka. Ai na ji daɗin askin da nagode sosai. Yawwa sai an jima. Sai abokina na ji daɗin askin. Assalamu alaikum. Saboda sabon daɗin askina a zauna. Wallahi nagode ba. Nagode. Assalamu alaikum, sunana Ahmad Smart. Na zo ne domin in gabatar muku da Aliyu Wazobiya domin idan ka ya gane ma gani ya kore ji. Yana yin aski haɗe da dayin, sannan kuma muna da ɓangaren wasa PS da sauransu, sannan da AC ga sauran abubuwa mayamayai, man gashi, abubuwan shampo da dai sauransu. Babu abin da zaka nema a cikin shagon Aliyu Wazobiya ka rasa, kai har ta ruwan sanyi da barka ka fita waje ka siya ba. Komai ya tanade shi domin faranta wa customers.
ba wani abu da za a zo a nema a rasa. Yana da branch ɗinsa a Tisha ma kawo giginyu da dai sauransu. Kar ka sake a barka a baya. Naku Ahmad Smart. Na gode. Supernova, I go buy you things from Fashion Nova. I know go do you Django Nova. I go bless you with my God. Oh baby, me I no be jumbo. I go fight for your love like a Django. Yeah, tell me what you want do. I go. She wants a gangster in a bed tonight. She wants me, I know. And man, a full ground me a day tonight. She a calling my phone. Oh, she say why me so unruly.